Bring back our girls, ba mu gaji da faɗa ba, ladies and gentlemen, da 'yan social media da kowa da 'yan kasuwa. Saboda abin ne ni kaina Abba Guttu in yi waka, na so in yi waka kan abu. Saboda ƙasanmu ce the best a Afirka, kuma a zo a ce ita ce koma baya. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar sun yi yawa. Laifinmu ne ko na ga Alhaji ta yi ƙoƙari ya yi waka kan abin, ko ni kaina na so in yi waka abin. Ban ma dai zan ma yi. To abin ne ya taɓarɓare, sun banda su Maryam da su na ga mayan comedy yanzu. Duk wani content creator da wani wannan kamata ya a fito a magana. Kebbi State ai arewa ce, kamata ya mu fito mu magana. Da arewa da kudu dai ɗaya ne. Najeriya mu tsaya mu haɗe kanmu da murya ɗaya mu magana. Shine me bambancin yare ko wani ƙabilanci bai kamata ba namu bane ba. Ƙasar mu ce fa, mu za mu bari ƙasar mu ta koma baya ko kuma wani wannan? Kamata ya mu dage, gwamnati mu ɗauki mataki. Me amfanin zaben ku da muke yi mu ba ku ƙuri'un mu? Me amfanin ku? In dai haka ne ba amfanin ma zaben gwamnati. 'Yan ƙasa ba za su yi karatu ba. To me amfani? Ba a karatu, ta yaya ibada za ta yi? Da laifin ku gwamnati, dole sai na yi maganan nan. Da Allah ku taimaka da sharing da repost, dan Allah ku tura abin nan ya je gaba inda su za su gani manyan. Me amfanin zaben su da muke yanzu? Suna maganar zaɓe, ta ya za mu zaɓe su suna wannan abubuwan? Wannan ai ba adalci suke wa ƙasa ba da mutan ƙasa. Mun ba ku, mun zaton za ku yi mana abun ne da za ku taimaki ƙasa gaba ta, to amma ba ma ku yi ba ma ku yi.